Sunana Alhaji Abdulkarim Musa a garin Dan Aji a fuskari local government. Ina miƙa godiya ta ga mai girma gwamna ga irin taimakon da aka yi mana da ƙoƙarin da aka yi mana, an taimaka bisa ɗari. Lokacin da abin da ya faru ga ya matan da kuma ya'ya, na yi bakin ƙoƙari na domin Allah sa su fito, to Allah bai sa su san fitowa ba. Na zo wurin Sanusi Abdullahi na gaya mashi abin da ke faruwa. To bayan kwana biyu sai aka kira ni cewa ga su nan an kawo su a cikin Gusau, a cikin gidan gwamnati. Na zo na gansu da idanuna, na same su a cikin kyakkyawan yanayi, ga dai sutura an musu, ga takalmi, ga dai komi da komi dai na jin daɗi. Suka kwana suka wuni, sannan aka miƙa su a Katsina State, sannan aka dawo mana da su a gida. A yau din nan akwai uku da aka baro baya, to su ma yanzu magana da ake mun haɗu da su akan hanya, su suna a gida. Amma akwai sauran guda ɗaya daga ciki dawai makeri, amma shi yana shan hadaji, bai tabbata samu dawowa ba tukun. Muna neman taimako shi ma kamar da wannan suka fito, shi ma Allah ya taimake mu samu fito da shi kamar yadda Allah ce da